Wata fitaccen jaruma a masana'antar Kannywood ta fito ta ɗan lokaci game da jaruman TikTok. Ita dai wannan jaruma sananniyar jaruma ce a cikin shirin nan wanda ake gabatarwa a Arewa 24 gidan Badamasi. Ita wannan jaruma da take taka rawa a cikin shirin mai suna Zuli ta fito ta yi bayani akan irin zage-zagen da ake yi wa jaruman na Kannywood. Hakan yasa ta ce yanzu dai zamani ya canza, kusan kowa ma jarumi ne tunda za su sa kyamara a gabansu su ba kansu da kansu umarni ba tare da darakta ko furodusa ba. Wa'annan kaɗan daga cikin kalmominta kenan. Assalamu alaikum. Wani ɗan magana zan yi ɗan kaɗan ba mai yawa ba. Fina yanzu kowa ya zama ɗan fim a TikTok. Babu wanda ake zagi a zage shi, kowane cin gashi ɗan fim, sai yanzu gashi kowa ya zama ɗan fim ba tare da producer ko director ba, shi da kanshi yake ba wa kanshi umarni. Wannan gaskiya ne, kuma kin san wani abu ne a cikin gidansu su suke nasu shooting din. Wani lokacin ma har da iyayensu a ciki. To na lura ma masu son mu su suke zagin mu. Dama haka ne, dan kai ne bushe ana cin mu ana bushe. Wannan haka yi. Dan haka mu yanzu yan fim ba mu kadai bane yan fim, muna da yan films yanzu a duniya. Duk wanda zai sa kyamara. Kowa da kowa. In duk wanda zai sa wa kanshi kyamara, shi da kanshi yake cewa action, to ya zama dan fim. Ku daina zagin yan fim tunda yanzu kowa ya zama dan fim. Sai ba tare da script ba za a faɗi dialogues ɗinka ka hau waka. Magana ta tafi. Wannan shine zuwanka na farko, zaka iya danna mana subscribing domin samun ci gaban labaran Kannywood da kuma labaran duniya har da masu Bollywood, Nollywood and Hollywood. Naku Sani Garba SK mai gabatar da shirin. Mun gode da zaɓar tashar mu.